Zumbudi dan Alhaji. Alhaji. Na gajiya. Lafiya kalau. Ina ta jira ka zo kuma baka zo. Ai ka san kudin ne an nemo yanzu dai ka na fara nemowa. To. No aka samu. A ga su dan tafiyan nan. No. nan din. Na gam. Dan tafiyan nan ya yi da ni. Ka je tabbata sun cika sun kai. Wanda abin ka da Alhaji wannan 32,000 fa. Ai ba karo. Don na ko wudil ba zai kai ka ba. Amma ba ko da sai da za. Ai ba karo zan karo. To. An Allah da amma dai wannan kan za a ma takarda aihuwa sannan kuma za a kai wajen roda samti sannan da magire a ya kamata a daɗo su saboda kaga daga nan ina son kai ka kasar Zimbabwe kuma tafiyar da ni za a yi kware kuwa barin sama na aka tabbata sun cika da ma hayar ku muna muka sani kaga kabin 2,000 ke da 20,000 da wannan da kuma wancan kenan. Kaga kudin ka abin da yake waje na hina 30,000. Yawwa, sai ka je ka kwafe a takarda. Ta. Allah da. Ta. Nagode. Wallahi dan Alhaji wannan kudin kawai na dai karba ne. A ba dan karo a sai. Nan fa ai kana takarda aihuwa ko? To za a ma indijin da wannan. Sauran kuma da magirehin da hukumar kwastam. Saboda fita kasa hankin tare ba wai tafiya bace nan da bagwai ba. Doguwar tafiya ce. Na ga alama abin azimin ne. Ka ga dole ne in heran leyin kwatan leyin sakataren bodaran gwangwaje in bodare. In war kaje min war hila lantarki. Yaron nan da gaske ki. Bari bar wajen nan.